Shugaba kai ne dai, shugaba kai ne dai. Lawu farkon lamari na kai nake sanyawa. Shugaba kai ne dai, bani kullum kullum ilahu bai gajiyawa. Shugaba kai ne dai, ka bani dama baitin rasuli na yi biyawa. Salatuka Allah kai waɗaha mai shiryarwa. Sahibul husn salagu mai fada a ji taki. Shugaba kai ne dai, a sa iyalan Mahmud sun fi karfin mike. Shugaba kai ne dai, a sallama miki wajibi ne a zo a yi duke. Ya faɗi ma hasken zuciyar ma'aiki yanke. Batulu kowa sai dai shiru ya bude idanu. Shugaba kai ne dai, ki zaunar fada shi Batulu to ya zauno. Shugaba kai ne dai, salama alaika na farkon shiga na ƙarshen aika. Salamu alaika da girman kaɗa haka yi baka sauka. Duk wanda ya yi so ga waninka shugaba ya yi hauka. Shugaba kai ne dai, shi wanda ya je shi ne yake da daman ɗauka. Shugaba kai ne dai, waye ya je fadar kalikinmu ba kai ne ba. Ba wai a barci ba a farke banda kai dan babba. Waye ya kalli buwayi ilahu bai sume ba. Shugaba kai ne dai, waye gabanka habibi da ba muridi ne ba. Shugaba kai ne dai, waye magauta suka ga suka tashi ba kai ne ba. Waye ilahu yake kamba maki sai dan babba. Waye akan kadarin shi ilahu yake yin zamba. Shugaba kai ne dai, waye idan ya saki mace wani bai isa aura ba. Shugaba kai ne dai, waye idan ka sake shi rayuwarka akwai kura. Waye buwayinmu ya bashi Fadima az-Zahra. Shugaba kai ne dai, shi ne madafar bahar da ansaru in kulura. Shugaba kai ne dai, shi ne abin son ma'ashar har muddahu nura. Ku dakata ku ji Mahmud ya masoya manzo. Shi ne dabara wayanka koko in ce kwazo. Bai sa ka so shi sai in kaddarar ka a hakan ta zo. Shugaba kai ne dai, abinda Allah ya nufa ku bar shi shi zai wanzo. Shugaba kai ne dai, aya azimal amr na saya kuma na amsa. Na ganka mewa lamarin fa kun san mai yasa. Shugaba kai ne dai, saboda shi aka kage ni ba fadan wani ne ba. Shugaba kai ne dai, saboda shi aka shiryar da ni ta hanyar rabba. Annabi saboda shi aka zaba min ummi har da abba. Saboda shi ba a bar ni na yi bautar gunki ba. Da yaya ba zan nuna godiya ta da yawa ba. Shugaba kai ne dai, da yaya ba zan tsatsara baitukan waka ba. Shugaba kai ne dai, na koda kairal aka yari shugaban kyawawa. Kai na ƙara kaimi sannan na ƙara daddagewa. Kai ne zargi kai haƙuri abin ne da yawa. Shugaba kai ne dai, idan fa ka gane wani abun ba ka ganewa. Shugaba kai ne dai, mu kyala mai kin Mahmud shugaban duka bayi. Yarwa idan ya zo gunki kice da shi bake ba kyayi. Ga jahilci ga kin rasul da masoyi. Shugaba kai ne dai, fadar ma'aiki bai san shi ba balle yayi koyi. Shugaba kai ne dai, ya dan uwa ka kula kar ka dauki kayan hofi. Karo
roki Allahu ya baka masoyiyar kafi, sanya ya maka yayin da lamura su yi zafi. Shugaba kai ne dai abin nufin ulama ta kamar wali ko sufi. Shugaba kai ne dai zubin halitta daga shugaban ma'aishi kenan, da tausayi jin kai an gama idan dai na nan. Mu'amala in ga shugabanmu ba wani annan. Shugaba kai ne dai a barwa kowa aikinsa, shugabanmu yana nan. Shugaba kai ne dai yayin waninka a sanar da su fa mu ba ma yi. Kaf abinda duka umarce mu da hashi zami, ta yi zafi Mahamudu asa ta yi mana sanyi. Shugaba kai ne dai kan abin da ka roka ilahu naji yana yi. Shugaba kai ne dai abin da muka so fa hawa a cincina mu masoyi. Kai koko a cewa abin ya sauko mahaushi kana yi, amai da ta zamo yanzu gunka tsohon yayi. Shugaba kai ne dai kasa na baya a gaba gunka da haba wani shayi. Shugaba kai ne dai haske ga hasake, mi fada a ji take, gunka duke zuciya ta wanke. Mi fada da cikawa ya tidin dafawa, koyo da iyawa inuwar hutawa, da gida na sannu mai kyawun idanu, ka rike mini hannu shugaba na matinu. Ni fa ban iya ba, ban sanya ake ba, yaban kaɗan suwai ba, ban ce komai ba, ya ci din dafawa. Shugaba kai ne dai da ka amince ruhi na zai fari yayyo tas. Kawai da na zo na wuce domin hannu na akwai fa. Shugaba kai ne dai ma ya ishe samu guri guda fa kurhun kos. Gana a kamfani gwaba wani mai yi min algos. Shugaba kai ne dai tamad bihamdillahi godiya a gurin Allah, na ƙara godewa rabbu kaliki jallalla. Ne na tsaro baitin yabo gurin nurillah. Shugaba kai ne dai Abdul Wahab ne ka daɗe ni hikima hizbullah. Shugaba kai ne dai.